Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa a wannan YouTube channel namu mai albarka wanda ke ƙarƙashin ƙungiya mai suna M2H. A yau kamar yadda dai na faɗi zan kawo muku hanya mafi sauƙi da mutum zai duba bayanan BVN nashi ta hanyar shiga browser wayan shi. Browser wayan ku in ma Chrome, Google ne, idan ma Opera Mini ne, Firefox, Brave, Safari da dai sauransu. Hanya mafi sauƙi ne za ku ga bayanan BVN naku wanda za su nuna muku sunan da yake kai baki ɗaya da kuma date of birth sannan da kuma gender. Ba za mu je kai tsaye ba tare da na cika ku da surutu ba, za mu yi yanzu dai mu ce ni yanzu zan yi amfani da browser na Chrome kenan kamar yadda kuke gani a haka. So shi zan taɓa yanzu, ba za mu taɓa shi, mu ce yanzu ga browser na ya bude. Abinda nake da bukata kawai zan yi sacin wannan kalman ne kamar haka, zan ce nasal non-interest loan kamar yadda kuke gani. Wannan shine abin da za ku rubuta a browser ku, nasal non-interest loan. So kuna tabawa, ni kun ga ya riga ya fitar min, so zan taba kai kamar haka. Yanzu gashi ya bude, sai a kula sosai saboda website na nasal din yana da yawa. Kamar yadda kuke gani dai wanda ya nuna muku a farkon nan shi za ku yi amfani da shi. Kun ga link din anan, in ma mutum na bukatan zai copy link din sai ya danna alamun copy link, wato kamar yadda kuka kalla na taba wannan more option digo guda uku nan, kuna tabawa haka kun ga gashi ya fitar da link din. So mutum zai iya amfani ya copy link nan, ku matse kan link din kenan. Za kun ga link nan shine link na site din, za ku iya matse kan link din don ku copy shi ku tura wa abokanku da ƴan uwa na arziki wanda su ma za su amfana da wannan link din wajen duba. Ba za mu je kai tsaye yanzu in ce gashi na taba kan shi yana process. So kun ga dai yanzu gashi nan yana kokarin budewa kamar haka. Za ku ja zuwa ƙasa kamar yadda kuke gani. Yanzu kun ga anan sun nuna muku cewa ku yi selecting na abin da za ku cika. So abin da kuke da bukata, kun ga wannan new status nan, new nan shi za ku taba, applicant status nan za ku taba new nan. So yanzu kuna taba new kamar haka, kun ga yanzu na yi cikin kenan. Kuna cikin zai nuna muku wannan wasu nambobi, kawai dai sai ku danna continue. So yana kan process ne. Yanzu kuna danna continue, za ku zo nan sai ku danna next. So kun ga yanzu anan ya nemi da in saka bayanan BVN nawa. Anan za ku saka bayanan BVN naku. So yanzu gashi na taba, bara mu ce shi na kammala saka bayanan BVN kamar haka. So ta hanyar nan ma za ku iya validating, ku gwada BVN na mutum ku tabbatar cewa BVN din na gaske ne ko kuwa. Kun ga wannan abun ya buya nan, wannan abun da zai suka rubuta a nan, wannan rambaki da ya buyan nan validate BVN. So shi za ku taba wannan bakin da kuke gani ya buyan nan, so shi za ku taba. Yanzu da a kwamfuta kuke amfani zai nuna muku duka da shi waya ne, sannan ban sa desktop mode ba, shi yasa ya nuna mai a ƙarami. Yanzu zan taba shi. So kun ga yanzu yana kan validating na detail na BVN. Kun ga dai yanzu gashi nan ya nuna min cewa yayi validating na BVN nan. Yanzu abun da zan yi kawai zan taba next ne. Kamar da yadda kuke gani yanzu haka gashi nan ya nuna bayanan wannan BVN din, ga first name wato sunan mutum kenan, ga last name sunan mahaifi, sannan kuma ga order name wato sunan kakan shi kenan wanda yasa, sannan nan dai gender ba su nuna ba, wani lokaci suka nuna kamar yadda kuke gani nan, kuma ga date of birth na mutum. So ina ganin daga nan ba ku da matsalar ku tsaya sai kun je banki a muku printing bayanan da ke kan BVN naku wai don shekaru ku tsaya kuna bin layi ko kuma ku biya wani. Duka dai a nan zan ce muka kawo ƙarshen wannan bidiyo na, sai in Allah ya kai mu gobe da yaddan Allah zan zo muku da wani abu sabo. Kar ku manta ku danna mana subscribe don ku ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan insha Allah zan ajiye link na wannan site din. Insha Allah zan ajiye link na wannan site din a
description na wannan channel namu mai albarka, sannan kuma da first comment insha Allah. Ma'asala.